Jama'a barkanmu da warhaka. Malam Android yana muku fatan alheri. A cikin shirin namu na yau muna ɗauke da hanyoyin da za a yi amfani da su wajen cire kuɗaɗen da ka tara ta hanyar yin aiki a Owodaily. Amma kafin mu ci gaba, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, yana da kyau ka yi subscribing a wannan channel ɗin domin samun irin wannan ilimin a gaba. Sannan kuma idan har wannan shine karinka na farko da kaga ana magana akan Owodaily, so yana da kyau ka kalli wannan bidiyon da yake sama, ka sake kallo na farko, bidiyo na farko wanda aka yi bayanin yadda za a yi aiki a cikin Owodaily. Don haka a biyo mu don ganin yadda wannan shirin namu zai kasance. Da farko dai kamar yadda aka saba, za ka je ka yi login in a account ɗinka. Wannan kuwa login in na account kawai ƙasa za ka zo ka shiga account ɗin da ka riga ka yi creating kamar haka. Shikenan zai shigar da kai zuwa page ɗinka. Wannan shine page ɗina na Owodaily kamar yadda muka yi bayani a baya. Ga sababbin ayyuka nan wanda kullum ake posting ɗinsu, wanda za ka iya yin aiki a cikinsu. To duk dai mun yi bayani a bidiyo na farko, wanda bai kalla ba za mu bari a cikin description ɗinmu, sai ka je can ka duba link ɗin sai ka kalli waccan bidiyo ɗin na farko. Wannan shi zai baka damar fahimtar ina muka dosa a wannan bidiyo ɗin. To yaya ake cire kuɗi a cikin account ɗin Owodaily? Abinda kawai za ka je gashi nan kana kallo a can sama, ka je wallet ɗinka. Cikin wallet ɗinka sai ka shiga withdraw. It's very simple. Wannan shine account ina na Owodaily. Ina da 1,912 cikin ayyukan da na yi. Sai dai ba zan iya cire wannan kuɗin kai tsaye ba. Sabida me? Sabida sai na tara naira 5,000 sannan zan iya withdrawing. Ka tuna idan za ka yi withdrawing za a tura kuɗin ne zuwa wannan account ɗin da ka yi register a farko. Turka shi, haka aiki ne ashe mai wahala, kuma aiki ne da yake buƙatar jajircewa. Sai dai Malam Android a koda yaushe yana ƙoƙarin ya samar muku hanya mafi sauƙi da za ku iya amfani da ita wajen cire kuɗinku ko da kuwa naira 1,000 ne. Ta yaya za ka yi haka? Shi ne sai ka dawo cikin wallet ɗinka, sai ka danna deposit. Ka gani? To an ce ba za ka iya cire naira 1,000 ko 2,000 ko 3 ko 4 ba sai har ya kai 5,000. Mu kuma a nan gashi aikin da muka yi 1,900, kuma buƙatar kuɗi ta sa muna buƙatar mu cire su. To ya zami? Shi kenan. Za ka iya ƙara kuɗi 1,000 idan 4,000 ne da kai a nan wajen, ko ka ƙara 2,000 idan 3,000 ne da kai a nan wajen. Haka dai. Ko kuma a'a, kamar nan wajen kaga muna son mu sa naira 3,000 da naira 18. Shi kenan mun samu naira 5,000. To sai mu zo nan deposit amount. An gane? To shi kenan a nan wajen za ka zaɓi me za ka yi. Card payment za ka yi, wato za ka yi amfani da katinka ne, ko kuma bank transfer za ka yi, wanda ni kam na fi son a yi bank transfer. A nan wajen za ka sa adadin kuɗin da kake so ka sa. Misali kana so ka cire ka ƙara naira 2,400 ne, sai ka sa 2,400 ka, sai ka zo deposit, sai ka sa deposit. Zai kawo ka inda zai baka dama ka sa kuɗin. To kaga nan an baka ne damar wanda za ka sa na hanyar sawa da katinka na banki, wato ATM card. Za ka iya amfani da shi a cikin nan wajen. To idan baka da kuma kati, ko kuma kana ganin wannan abin is complicated, to za ka iya yin transfer. Sai ka zo nan wajen ka ce bank transfer. Idan ka ce bank transfer a nan wajen, simple, zai kawo ka inda account number ɗinka za ta fito. Me za ka yi?
sai ka kwafi wannan account number ɗin. Idan ka kwafi wannan account number ɗin sai ka je personal account ɗinka da banki sai ka yi transfer ɗin wannan kuɗin zuwa wannan account number ɗin. Wannan shine account number ka, wannan shine account name ɗinka. Sannan kuma amount ɗin da za ka yi depositing gashi nan kamar dai yadda muka nuna. Don haka sai ka tura shi zuwa wannan. Idan ka tura shi sai ka koma cikin wallet ɗinka. Idan ka koma cikin wallet ɗinka ka duba balance ɗinka za ka ga kuɗinka ya bayyana a nan wajen. Da zarar kuɗinka ya bayyana a nan wajen me ya rage maka sai ka cire su gaba ɗaya. Kaga kenan ka zuba 3,000 ka cire 2,000 ka ba tare da ka jira wai har sai ka tara 5,000 ba. Wannan shine kaɗan daga cikin hanyoyin da za ka iya cire kuɗinka daga account ɗin Owodaily. Wannan kenan a cikin bayananmu na yau. A cikin bayaninmu na gaba za mu zo muku da hanyoyin da za ku yi amfani da Owodaily domin shi ma kai ma ka zama social media manager. Mutane da dama a duniya yanzu suna neman ta ina za su iya samun ƙarin followers, like, subscription da sauransu. To kai dan me ba za ka yi aiki ba a matsayinka na social media manager ka karɓi wa'annan ayyukan in ya so sai ka zo ka yi posting ɗinsu a nan Owodaily. Idan ka yi posting ɗinsu a Owodaily shikenan can mutane ka caje su wani abun nan kuma kai kuma ka zo ka caji wani abu. Kaga kenan ka musu aiki a waje ka yi aiki a cikin gida ka samu 'yan kuɗaɗenka ka samu ribar ku. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zai zo muku a bidiyo na gaba. Domin ganin abin da zai zo a bidiyo na gaba sai a yi subscribing a wannan channel ɗin Naaku MalamAndroid. Mun gode jama'a, huta lafiya.